suna ta kyamata. Ayarin maza muna ta kyamarki. Ayarin maza suna ta kyamata. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba ga suke da laifikansu. Ayarin maza muna ta kyamarki. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba gashi na idan nufi kansu. Ayarin maza suna ta kyamata. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba gashi na idan nufi kansu. Ayarin maza suna ta kyamata. Yan uwana ku tallafe ta, ku taho ku barbarinta. Yar uwa ce ku agaje ta, ta yi kokar rashi na gata. Bisa aure take bukata ko ba sadaki tana bukata. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Ga suke da laifikansu, ayarin maza muna ta kyamarki. Na aminta ni aure gida na aure ne maka girki. Ko da sadaki ni zani daki ko ba sadaki ni zani daki. Gida na aure da ke ta shauki ka kai ni ne maka girki. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba ga suke da laifikansu. Ayarin maza suna ta kyamata. Ai lallai kin kauce tsare da Allah ki komawa. Shi ya ce mu biya aure in min yamo mun da cewa mu bani sadaki a daura aure haka sunna ta koyarwa. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Ba suke da laifikansu, ayarin maza muna ta kyamarki. Wai ina namiji guda ya taho ya zaman gada, mai karfi tamkar gada, a ruwa na kama gada, wanda a da shi na guda ya ka zo ya ka guda. Ta hada wasas amma babu aiki. Yan uwana ku duba haki yau ita ce take ta daki. Wai biya aure na kai ta daki ko ba sadaki wai za ta daki. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Ba suke da laifikansu, Ayarin maza suna ta kyamata. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. ba suke da laifikansu, ayarin maza muna ta kyamarki. Na gode Allah ya dan uwana, na sani kana ta suna, so na gaskiya gani da kauna, shi yasa baka bata raina. Islami ya zana kowa, ne karatu na gane kaina. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Gashi na idan nufi kansu. Ayarin maza muna ta kyamarki. Na gode Allah muka dace ki dauki hanyar samu na yanci. Addini na shi musulunci ya kara komai ya bashi yanci. Kyawun rayuwa tana ga wanda ya yi karatu na musulunci. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Ba suke da laifikansu, ayarin maza muna ta kyamarki. A da ina da lakcirori har da su rijistirori, amma a yanzu sai garori a garan sun zo taurari. Na shiga na shiganga na shiganga na shiganga. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Gashi na idan nufi kansu, ayarin maza suna ta kyamata. Zakora garari sai dai da wanke shaku da mai kike zaman ki. Lakcarori sai na gudun ki, rijistarori sai na takin ki. Masoyiya ga kika yi ne, su da kansu suke gudun Ban ki. musu komai ba dai uwana, sauyi na rayuwa ne a ganina. Waɗanda da suke tafina gashi a yau suna guduna. Darasi na rayuwa gashi a yanzu na gane kaina. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba ga suke da laifikansu, ayarin maza muna ta kyamarki. Digiri ko masters ba su ne gaba da aure ba. Gashi na idan nufi kansu, ayarin maza suna ta kyamata.
su ne gaba da aure ba. Gashi na idan nufi kansu a irin maza muna ta kyamarki.